Assalamu alaikum. Ta yau dai insha Allah za mu nuna muku yadda ake rolling ɗin kuɗaɗe a cikin sabon platform ɗin nan mai suna QuickWeb. Ga bakin shiga wannan channel namu mai albarka, don Allah a danna subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa, sannan kuma ga mai tambaya ya yi mana tambaya ta comment. Insha Allah muna nan a tsaye muke domin mu ji irin yanayin gudunmawar da muke baku a wato ainihin tashar tamu. To kai tsaye dai mu haɗa cikin darasin. A yau dai darasinmu na yau shine za mu nuna muku yanda za ka ci gaba da rolling ɗin kuɗaɗe na sabon platform ɗin nan mai suna QuickWeb. Kamar yadda mun nuna muku yadda za ku yi registration ɗinsa, to kuma mun dau alƙawarin cewa dama insha Allah za mu nuna muku yadda za ku ci gaba da rolling ɗin kuɗaɗe wato a ciki. To kai tsaye dai mu faɗa cikin darasin. Yawwa. Kai tsaye gashi nan za mu shiga cikin Chrome ɗinmu. Gashi nan Chrome ɗinmu yana processing, zai bude mana. Gashi nan yawwa, gashi nan wannan Chrome ɗinmu yana processing, zai bude mana. Kamar yadda kuke gani network ya dan hana. Gashi nan network muna fama da matsalar network. To gashi nan dai network yana ba mu matsala kamar yadda kuke gani. To yawwa, gashi nan kamar yadda kuke gani ya wato ainihin bude mana. To yanzu za mu sa email ɗinmu ya bude. Kamar yadda kuke gani gashi nan za mu zaɓi email ɗinmu. In muka bude gashi nan kamar yadda kuke gani za mu sa email ɗinmu, za mu bude. Kamar yadda kuke gani gashi nan yana yawwa, gashi nan ya bude. Yawwa, kamar yadda kuke gani gashi nan ya nuna mana nan balance, ga account number mu 0, nan kuma ga referral program balance muna da 147. So gashi nan dai kuna gani gashi nan. Yawwa, kamar yadda kuke gani gashi nan wannan run advertises din nan, run advertises kar ku manta gashi nan za mu taba shi, za ku ga abin da zai bamu. Kamar yadda kuke gani gashi nan dai muna da naira 147. to bari mu je mu taba advertises din ku gani. Bari ku gani kamar yadda kuke gani gashi nan mun taba. Gashi nan to kamar yadda kuke gani da dai kun ga 140 da wato ainihin 7, yanzu gashi 163. to kamar yadda kuke gani wannan abu gashi nan ya nuna mana cewa mun yi yanzu, sai nan da awa 2 kuma za mu ƙara yi. To kamar yadda kuke gani a nan in ka shiga wannan option din guda 3, gashi nan kamar yadda kuke gani gashi nan idan ka shiga nan bangaren ka na hagu gashi nan profile din nan kamar yadda kuke gani. To network dai ya dan hana mu. To network din dai yana ba mu matsala, kasancewar yanzu ana dan fama da matsalar network. Yawwa, to gashi nan kamar yadda dai kuke gani. Amma gaskiya duk wanda wato ainihin yayi wasa da wannan dama, gaskiya yayi wasa da damar shi sosai. Saboda haka ga bakin shigowa wannan channel tamu mai albarka dan taro tit, muna buƙatar ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa. Sannan muna wato ainihin masu baku shawara, duk bidiyon da kuka fara kallo yana da kyau a ce kun kalle shi daga farko har ƙarshe domin ku fahimci abin da kuke so ku fahimta. Muna godiya ƙwarai da gaske.